wayansu mutane suna gani kamar bai kamata ka je ka yi acting a can ba. Me za ka ce? A ina kenan? Kai actor ne a Nollywood. Ya kamata mana saboda suna biya na. Kamar yanzu a arewa. Ba zan je can ba a arewa. In dai baka jin turanci to kai jahili. Which ni ina tunani kamar turancin nan yare. Kwarai kuwa. Kamar yanda kake koya, kake zuwa Islamiyya zaka koyi larabci, zaka yi kaza, haka ake koyan turanci. So ni na tunani brain ɗinka shine iliminka. Idan kana da ilimi and rashin yin turanci does not define knowledge. Da a ce misali a baka kasar Najeriya matsayin ko shugaban kasa ko gwamna, menene kake tunani zaka iya gyarawa? Ciki na. Sannan kuma kasa ta. Me ka fi so kuma me ka fi tsana? Abinda na fi tsana na ga ɓacin rai a fuskar mahaifiyata. Me ka fi so? Gudanar farin ciki a fuskar ta. Tambaya ta gaba. Mutum biyu. Zan faɗa maka sunayensu zaka zaba. Ɗaya a ciki. An gama wannan zaman India zan mutu. India? Kwarai kuwa India. Da fatan za ku biyo mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Babban Yaya ce. Kada ku manta ku yi subscribe, ku yi like, ku yi danna ƙararrawa. Sannan idan akwai wanda kuke so a kawo muku a wannan show ɗin, ku rubuta sunan shi a ƙasa. Sannan ma za ku ma iya rubuta tambayoyin da kuke so a yi musu. Thank you. Next episode. Bye.